Jama'a wallahi gwamnan jihar Kano karimi ne. Wannan bidiyon na saman kaina bari in baku labarin abin da ya faru. Ga wani yaro do sai murna yake ya shiga shauki. Bari in baku labarin abin da ya faru. Kun san cewar yau a Madobi gwamnan jihar Kano ya kaddamar da rabon taki wa manoma, wanda kowane ciyaman na local government ya zo ya karbi takin local government din shi. Portfolio local government yau gwamnan jihar Kano ya kaddamar da rabon fertilizer takin zamani domin inganta noma a jihar Kano. Lokacin da mai girma gwamnan jihar Kano ya isa wajen wannan taro, sai ya hangi wani yaro yana murna, yana shauki da ganin gwamnan. Farin cikin yaron ya kasa boyuwa, yana ta jin daɗi. Gwamnan da kansa ya sa aka kira yaron. Yaron ya zo, gwamnan sai ya gaisa da gwamnan. Yaron shauƙinsa kuna kallo, shauƙinsa ya fito fili, yana murna. Yaron ya kasa zaune, ya kasa tsaye saboda ya ga gwamna. Da yake yaro ne, sai gwamnan jihar Kano yake tambayarsa, me kake so umma? Sai ya ce irin rigar jikin gwamna yake so. Allahu akbar, yaro ne. Wallahi ku ringa kokarin faranta wa yara a duk inda kuke. Faranta wa yara yana kawo albarka a ko'ina. Faranta wa ƙananan yara yana kawo albarka wajen nema, yana kawo albarka wajen shugabanci na gari. Gwamnan jihar Kano ya kira wani ya ce aje a nema mai riga irin tawa. Gaskiya gwamnan jihar Kano karimi ne. Wallahi za mu daɗe a jihar Kano. Tunanin da na yi ɗazu da kaina nake tunani, shin in yau aka ce gwamnan jihar Kano ya yi shekara 8 ya gama, shin wanda zai zo mana zai yi kamar sa kuwa? A kullum tunanin da nake yi, kai gwamnan jihar Kano ba za mu daina ma addu'a ba. Allah Ubangiji ya taimake ka da taimakonsa. Allah Ubangiji ya baka damar sauke dukkan wani nauyi. Allah ya ƙara lafiya gwamna na.